an ce ka ce. Kashe dai gwamna Sanwo Olu na iko ya na tabbatarwa da gwamnoni cewa babu fa wani gwamna da ya kamata ya ce ba a hankaɗa mai kuɗi a gwamnati shugaba Bola Ahmed Tinubu. Domin kuwa babu kamfar kuɗi a tsakankanin gwamnonin domin ana turo da kuɗin gayan gaske. Sadaitini Oji Uzo Kaluma da ya na tabbatar da cewa shekarar 2027 fa babu gisau. Dukkan alƙalma suna da cewa shugaba Tinubu zai dawo akan madafin iko. Asalin da gefe guda mabiya 100 kana tafi ta Obin da aka san da Obedience suka bara. Suna tabbatar da cewa fa zaɓe da aka gudanar gwamna a jihar Anambra da Peter Obin ya kasa cin akwatin shi fa ba ma'auni bane da ya kamata a yi amfani da shi wurin karfin karɓuwar shi ba. Har wa yau dai wata babbar kotun tarayya da ke birnin Abuja ta sake buga gudumar naki akan gudanar da babban taron jam'iyyar PDP na ƙasa da jam'iyyar PDP ta shirya gudanarwa a ranar 15 da 16 ga watan Nuwamba da muke ciki, yayin da kuma aka ji kotun ta yi wa hukumar shirya zabe mai zaman kanta ta ƙasa gargaɗi da kada ta amince da sakamakon taron ko da an yi. A gefe guda ita ma hukumar da ke kula da shige da fice ta ƙasa an ji ta ƙara tsaurara matakan tsaro akan abin da ya shafi shiga da fita a Najeriya, har ma ta fara ɗaukan matakai akan wasu mutane. Zaman zauren majalisar dattijan Najeriya ya ga yadda alƙalin mai 'yan majalisa na APC ya koma 76 bayan da waɗannan majalisa shi ma da ya 'yar galla-gallan komawa jam'iyyar APC. A daidai lokacin da ita ƙungiyar nan ta da taɓan kabilar Yarbawan Afeni Fere. Tabbatar na tabbatar da cewa dole ne fa fahimci cewa matsaloli da suka shafi ta'addanci a Najeriya fa suna da fuskoki daban-daban. A ƙarshe dai tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir Amal Rufai ya balle yana lallaba da lallamin al'ummar jihar Zamfara da surukun tsamo su faɗo cikin jami'ar haɗaka ta ADC a tafi da su a zaben shekarar 2027 domin su samu tagomashin magance matsalolin tsaro da tattalin arziki. Shi kuwa tsohon sakataren gwamnatin tarayyar Najeriya Babacir Lawal ci gaba da baje bayanin tabbatar da duniya cewa yake an tafka makeken magudi a zaben gwamnan jihar Anambra. Waɗannan da sauransu duk a cikin shirin an ce ka ce wannan rana wanda ni Alisa Mego tare da Abdullahi Sama'ila ne riga za mu gabatar muku a yi sauraro lafiya. Masaro assalamu alaikum barkanmu da warhaka. Sannu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin da an ce kace. Shirin talata na 4,749 tintin. Tuni dai daga hukumar shirya zaɓe mai zaman kanta ƙasa alƙaluma ke da cewa bayan gudanar da zaɓe na gwamna a jihar Anambra da ayyana Casulu da na jam'iyyar Abga a matsayin wanda ya lashe. Tuni dai hukumar shirya zaɓe mai zaman kanta ƙasan ta ɓullata na mika takardar shaidar lashe zaɓe wa Casulu da ta ce yanzu dai akwai dama na ajiye a rantsar da shi akan madafi ko a karo na biyu a matsayin gwamna. A gefe guda kuwa maganan shari'ar zargin canci da rashawa da ake wa tsogonan kogi Haya Bello ne da ya rautani kenan da cewa kotun ta dake sauraron shari'a zuwa 29 ga watan Janairun da ta ce za a zo a ci gaba da tuka ta game da zarge-zargen da ake yi wa Haya Bello na sasukan kuɗaɗe daga Najeriya zuwa ƙasashen ƙetaren da EFCC ta tabbatarwa da mai shari'a Emeka Nwite cewa ta hujjoji ƙwararen da zai tabbatar da cewa Yahaya Bello fa yana da hannu cikin damagan kuɗaɗe. A gefe guda ɗan takarar shugaban ƙasa a 2023 a jam'iyyar SDP Adebayo ne da yana tabbatarwa da shugaba Bola Ahmed Tinubu cewa babu fa tausayi fa kamata yi a yi fito na fito da 'yan ta'adda ta hanyar kashe su kurum. Domin haka dai kawai zai sanya 'yan Najeriya su samu sa'ida game da matsalolin tsaro da ke ci gaba da kara kaina. Ita kuwa hukumar hana zarmi ya da waka cika tashin EFCC ce dai ta bilata na girka dalilai da suka sanya ta ce a nebo mata Timu Presil Baruwa a Jallo. Tsogonan Bayelsa kuma tsohon minista na man fetur a Najeriya. Domin dai a ce wata maganan kuɗi ne dala miliyan 14,859,257. Tana da hujjoji kwara
ƙara da ta girke gaban mai shari'a D.I. Dipelu wanda ke tabbatar da cewa Timi President yana da hannu a salwantar waɗannan kuɗaɗe. Kuma kamata ya zo ya tsatsage bayani abin ya ci tira a daka kotun ta ba da daman cewa a damƙo shi. Ta dai wasu mafazaɓaƙin lamarin da ya shafi siyasa suke alaƙanta rashin ganin Timi President da cewa magana ce akan zargin juyin mulkin da aka yi wa shugaba Tinubu. Daga can Birtaniya kuwa alƙaluma ne ke nuna da cewa tawagan fada shugaban ƙasa ta sauka a London domin tattaunawa akan yiwuwan ba da tsohon mataimakin shugaban majalisar dattijan Najeriya Ike Ekweremadu da aka yanke mishi hukunci a gidan kaso. Da fadar shugaban kasar Otini kenan da cewa dai tana fafutuka na tabbatar da ganin cewa an haɗa wular diplomasiya da tattaunawa da ma da ya fitar da matsayin da zai sanya Ike Ekweremadu ya fito daga wannan riko da aka yi mar. An dai ga minista na kasashen ƙetare Yusuf Tanka da ministan shari'a Latif Fabemi sun sauka a London domin tattauna yunkuri na ganin an samu daman sako Ike Ekweremadu ya sha iskan yanci. Daga jihar Oshin kuwa gwamna Ademola Adeleke ne da ya gabatar da kasafin kuɗin shekarar 2026 gaban majalisar dokokin jihar. Da ya ce kasafi da dai da zai taimaka wurin ƙara haɓaka tattalin arzikin al'ummar jihar a daka ya kamata fa a aminta da shi cikin gaggawa. Sai dai ita godin tarayya ce dai alƙalin kenan da cewa maganan sayan giya ko bara nan a leda fa ba za ta lamunce shi ba kuma tun ma dai ta bada umarni na cewa marmaza fa a tabbatar da dakatar da shi da ma dai kame dukkan waɗanda aka same su da shi da ma dai waɗanda ake sawa ƙananan kwalabe. Da wannan dai a ce gwamnatin tarayya mataki da ta ɗauka wurin tabbatar da ganin cewa ta kare lafiyan al'ummar wannan ƙasa. Sai kuma ita hukumar da ke kula da shige da fice ta tarayyar Najeriya an ji ta ƙara tsaurara matakai ne akan masu shiga da fita ƙasa Najeriya. Da aka ji cikin wani rahoto da hukumar da ke kula da shige da ficen ta ƙasa ta tarayyar Najeriya da aka fi sani da NIS tana mai tabbatar da duniya cewa a yanzu haka dai akwai 'yan Najeriya guda 294 waɗanda ta hana su fita ƙasa Najeriya, yanda kuma hukumar ta ce akwai kuma mutane 332 waɗanda su ma ta hana su shiga ƙasa Najeriya. Da hukumar ta ce kuma ba wani dalili bane ya sanya ta ɗauki waɗannan matakai masu tsauri, illa dai kawai rashin takardu masu inganci wanda za su sahalewa masu fita da kuma masu shiga ƙasa Najeriya. Da hukumar ta ce ta riga ta kwakulo ciya marasa kyawu ne, wanda har ma aka ji kwamitin da ke kula da shige da fice ta ƙasan da ke Minandab yake jagoranta aka je na mai tabbatar da duniya cewa masu ruwa da tsaki akan kula da harkokin shige da fice a ƙasa Najeriya ne suka yi ƙoƙarin gano dukkanin masu ƙoƙarin fasa ƙorin shigowa Najeriya da kuma fita ƙasa Najeriya da ya ce hakan yasa suka ɗauki mataki mai tsauri. Yana mai ƙara da cewa hukumar tana matuƙar damuwa da irin yadda 'yan Najeriya suke ƙoƙarin ficewa daga Najeriya ba tare da bin ƙa'idojin doka ba. Ɗan Najeriya da yango hukumar shige da fice tana tabbatar da cewa 'yan Najeriya mutum 294 ne ta hana su fitewa ƙasashen ƙetare da ma wasu ƙarin 332 kyakyacewa da dariya. Ya ce kwana su zuwa turai mi za ku ba su a Najeriyawan. Ai kamata yadda aka taro sai a miƙa musu sana'a. Tunda fafutuka suke dai na ganin sun samu abin yi a turan nana. Da Najeriya ce ba Najeriya dai akwai ƙarfin ido da ƙarfin hali inda zai je ho bai san ina zai je ba. Kurum 'yan kuɗaɗe ne aljihu dai zai ce shi yana so ya shiga turai don a samu gobe mai kyawu. Wasu kuwa duk suna turan fafutuka suke na ganin Sokoto. Ga ma dai wasu nan mutum 80,000 Amurka da shugaba Trump ya kwace musu biza. Yanzu alƙaluma kenan da cewa dole su bar Amurkan. Ko ina za mu zuba su uku. Amma ba yadda muka iya jiɗan Najeriya haka za mu karɓe su mu juya za a yi kurum. Kowa ya ci gaba da fafutukan baɗan naka da tukunya. Haka rayuwar ta gada daɗa. Daga birnin Zazzau kuwa wurin tararraban kayan tagomashin tallafin tallafawa al'ummar mazaɓu 13 na ƙaramar hukumar Zaria da shugaban majalisar wakilan tarayyar Najeriya Right Honorable Dr. Abbas Tajuddin Iyan Zazzau ke ci gaba da raba magidanta da matan aure har ma da nakasassu. Aka jiwo shugaban ƙaramar hukumar Zaria Injiniya Honorable Jamil Ahmad Muhammad Jaga ya tashi yana cewa da
kamar da kuma yana da yi da kuma kuma ya kamata za ta amfana da wani kuma da su a zama su haka mai kasa a kuma ba da mutum su yi sannan akwai yara da suke samu da shirin mutum. Daga bisani su ma irin su Honorable Isa Haruna Baban Yaya, dan majalisar dokokin jihar Kaduna da barista Aisha Ahmad Muhammad da Abdullahi Abubakar Magaji sun kara da nasu jawabai. Akwai maganar da muka faɗa daga farko an ce bari ya ba ta gudu sun ki tare da wajen ya fita yana da aiki da yake ba a gudu in aika shi a du'a sai wanda ya ta. Da cikin nisan Allah wato tabbatar muku Allah ya ba shi na kamar yadda karamin da shugaban ƙarfi ya gudanar da wannan irin wannan magana kwanaki baya zai da haske ta ne ni ne na bayan duka ta hura da su Allah ya za mu kasance malam aiki don Allah don annabi ya fara mutuncin kansu wallahi duk abin da ta yi mutu a kanki da mu biya abin da mu biya su ba su ne ba lokacin kika aiki ne aiki kan aiki daki an fara kenan kuma da ikon Allah ba za a daina ba idan har mai girma su yi yana na akan kudurin shi idan har mai girma gwamnan jihar Kaduna yana na akan kudurin shi idan har mai girma shugaban kasa Tinubu yana na akan kudurin shi dan yin da ganin alƙalmi kenan daya biyu uku huɗu an dinga yin kenan har abada saboda haka matan Zaria wannan kira ne gare mu idan har mun yi alfahari kuma muna son alfahari a kan ɗan uwan cikin ƙasar nan wanda a kowane da gudu shi ya zama faranta mana. Duk ta sun ji an samu sababbin tarihi a wannan tsarin duniya ta Zaria ba a taɓa samun irin shi ba. Idan ma mu lura a wakilin da aka samu tun daga lokacin da aka fara siyasa da muka sani ba zai yi fara ba da mu samu irin irabe a inda aka tafi dukkan kowane da ɓangare a cikin ayyuka to jinin tsakawa a yin tsarar ke da To ko me su wasu daga cikin waɗanda suka amfana da wannan tallafi suka ce? Sunana Hauwa Hassan, an bani wake da 20,000. Ina murna da farin ciki da abin da ya bada. Ubangijinmu Allahu ya taimaka. Sunana Halima Abdulmumin, an bani wake da kuɗi. 20,000 ne. Muna godiya game da babanmu maganin kukan mai share mana hawaye mai jin tausayin mu. Allah ya kauda makiyanka gaba da baya. Sunana Habiba, na samu buhun wake da kuɗi naira 20,000. Ubangiji Allah ya saka mishi da alkhairi. Hadiza Abubakar, wallahi na samu buhun wake da kuɗi naira 20,000. Wallahi ba sai godiya, mun gode. Allah ya saka mishi da alkhairi. Allah ya mishi shugaban ƙasa don alfarman Annabi da Alkur'ani. Shugaban karamar hukumar Zaria Injiniya Honorable Jamil Ahmad Muhammad Jaga da wasu daga cikin mahalarta taron tagomashin tallafawa al'umma na mazaɓu 11 na karamar hukumar Zaria da shugaban majalisar wakilai Right Honorable Dr. Abbas Tajuddin Iyan Zazzau ke ci gaba da rabawa magidanta buhunan masara da kuma matan aure buhun wake har ma da nakasassu da aka jiwo suna jawabansu na godiya. To sai dai daga ci gaba da atizaye na kai kawai da gwamnatin shugaba Tinubu ta gata ta gwamnoni sama Olu Iko na Debule na tabbatar da cewa shi ba yadda yake ganin shugaba Tinubu yana hankaɗo kuɗaɗe babu fa wani gwamna a Najeriya yanzu da rai kuka na cewa ba fa ya samun kuɗaɗe. Haka zalika majalisun ƙananan komi ma dai sanwa Olun ya ce kuɗaɗen mufasin na zuwa a kan kari kuma da aukin gasken da zai tabbatar da cewa mun samu dama na yi wa al'umma ayyuka na more romar demokaradiyya. Ba da bayan tallafi taimakawa da ɗauni da shugaban kasa a yawan lokuta yakan taba da taimakawa gwamnonin domin su fita daga cikin wani yanayi da suke ciki. Tuni ma dai aka ji kungiyar tattaban kabilar Yarbawan Afenifere ita ta bulata na tabbatar da cewa ne magana fa na zahiri maganan matsaloli na ta'addanci da ke faruwa a Najeriya akwai fannoni da daman gaske wanda wannan ta'addancin ke ci gaba da kare kaina a Najeriya da ya kamata idan za a magance shi to sai an taɓa kowane ɓangare.
amma ta bangare ɗaya fa ba zai sanya magance matsalan ta'addancin da ke faruwa a wannan ƙasa ba. Cakuwa al'ummar tsaunin kura da ke mahuta karamar hukumar Igabin ne suke koka kan rushe gidajen sun da aka yi a zamanin tsohon gwamnan Nasiru Ahmadu Rufai da suke rikon gwamnan Malam Dr. Ubasan da suka ce yana da adalci ya duba matsalar su da yanzu haka wasu gararan ba suke ba mu tsuguni. Wasu ma sun rasa ransu a sanadiyar rushe mahallan nasu. Sunana Ibrahim Alhassan, Chairman Tsaunin Kura Development Association. Makasudin taruwan mu anan shine mu nuna wa gwamnati da kuma duniya halin da muka tsince kawunan mu mazauna wannan unguwa. Tun 2020 Disamba aka fara wannan matsala. Wace matsala ce? Matsalan shi an zo an kawo demolition notice wasu wurare. Nan da nan ba mai kasa gwiwa ba muka ruga kasubda muka ce mun ga takarda a mana fassaranta. Saboda mun san nan ba wani GRA ne ba wani layout ba wani reserve ba ne. Muka je sai suka ce tambayar farko da dijin kasubda ya mana a lokacin mu ne muka kai gwamnati kotu muka ce wani kotu mu da ba mu ma san me yake wakana mu dai ga takarda muka zo sai ce to tunda ba ku bane za a sasanta. Muka ce to muka dawo ana nan sai aka kawo second demolition notice wanda rubutun da yake ciki daidai da irin wancan abin da kawai yasa kwanan wata aka canza. Muka sake koma suka ce wannan kuskure ne. To amma me rubutun yake nunawa? Rubutun cewa wai mu kwance gidajenmu za a zo a yi rusau. So sati ya kewayo ranar litinin ina wurin aiki sai ka kira ta ko'ina ana nan ana rusau ana nan na maza na kira yaro na kira muka ruga can daga baya sai ta daina daukan waya sai na kira muka ruga muka tafi kasufta muka je yaya me dai ya haya sai aka ce to wai muka ce me makasudu bayan mun zo bai wuce sati guda ba an ce mana kuskure ne ba wurin mu bane to sai aka ce kawai wannan abin daga sama ne muka ce daga sama kamar yaya a wace shekara ne 2021 kenan January a wancan gwamnati. Suna Abdullahi Baradan kurin mashi sabon layi kuma mazaunin garin Mahuta. Muna roƙon wannan gwamnati ga wannan gurarenmu da waccan gwamnati ta yi mana ɗan wasa da hankali. To wannan gwamna mai adalci muna neman ya sa hannu da taimakonsa da taimakon Allah da Allah a maida mana da filayenmu mu talakawa mazauna wannan guri masu fili a wannan wanda yake an rushe gida wajen 361 a wannan lokaci. Akan wannan rusau akwai wani malam Suleiman ya je ya dauko Qur'anin shi gireda ta turo mai abun ya ta turo mashi gini a nan take ya mutu. Akwai matar da take haihuwa take lebo a wannan lokaci lalle kam azimin wannan mata ta haihu amma da ɗan da jaririyar lalle kam sun rasu a wannan lokaci. Sannan akwai wani ɗan bayarabi ana ce mashi tafi a shi ma a nan gurin take ya je yana cire zin ba a duba cire zin din da yake ba haka nan yana da kasaman kwano ya faɗo ya rasu. Sunana Aisha Umar matsayina ina hukumar lida ta tsaunin kura abin da yake faruwa shekarun baya da suka wuce shekara 5 irin shedancin da aka yi mana waccan gwamnatin baya da ta wuce muna cikin gidajenmu cikin rufin asirinmu Allah ya rufa mana asiri mun samu mun kukkulla mun siya mun zauna kawai lokaci daya karfe 2 na ranar Monday aka zo aka yi mana wannan rushe-rushe muna mu me ya faru ba mu san abin da ya faru to gaskiya ko yanzu muna cikin halin kalubala saboda ba a ce mana komai ba. To menene kokenmu mu muna koke ne ga mai girma gwamna dan wannan gwamna mai adalci ne dan gidan mutunci ne dan gidan malamai ne to mu dan haka muna roƙon shi da kokon baran mu ya taimaka mana a maida mana da wuraren mu. Wasu al'ummomin tsaunin kura da kimautan karamar hukumar Igabi kenan suke kokawa ga gwamnan Malam Dr. Ubasan cewa ya taimaka. Gidaje ne fa nasu suka salwanta a lokacin tsogotin Nasiru Ahmadu Rufai da ya kamata a taimaka a kawo musu dauki. To sai kuma daga shiya ta ɗayan jihar Kaduna wani gagarumin taro aka
tara da ya kunshi shugabannin siyasa da malaman addinin musulunci da na Kirista da sarakunan gargajiya da sauran al'umma masu fada aji sun tattaru sun taru domin dawo da tsohuwar hanyar nan ta tabbatar da tsaro da aka bari a baya, inda a lokacin taron da ya gudana a jami'ar Ahmadu Bello da ke Kongo Zaria aka ji babban daraktan ofishin sanata barista Ibrahim Khalid Suba. Barista Lawal Balarabe ya fara da cewa mai girma sanata yana bakin kokarin shi na taban kowane bangare na al'umma na rayuwa, ba 'yan siyasa kada ke taba ba. Wannan wani uban gagarumi ne na ganin muhimmancin ku a kasancewar ku yayan al'umma, kuma ga matsaloli da ake fama da shi a ƙasa, aka ga dacewar a zo a sanar da ku waɗansu 'yan hanyoyi da za a iya kauce ma wasu matsaloli na tsaro. Alhamdulillahi akwai manyan jami'an tsaro na 'yan sanda mai gaba daya da na civil defense da na NDLE da na Cadvis da kuma malaman addini wanda za su jawo hankalin akan yadda a matsayin ku na shugabanni na al'umma za ku koma ku duba wannan al'amari a guraren kuɗin da kuke jagoranta, malamai a wajajen kumburorinsu na huɗuba da na wa'azoza da na koyarwa, shugabanni sarakuna a garurukansu, haka nan da hakimai gabaki ɗaya. Muna fata Allah mai da kowa gidan shi lafiya idan kuka tashi taro. Daga bisani kuma sai aka ji sanata barista Ibrahim Khalid Suba ya tashi na faɗin makasudin shirya taron bitar. Abin da ya sa muka yi tunanin zaɓo waɗannan al'umma domin wannan al'amarin, wato hakimai, dagatai, limamai da majami'u, saboda su ke tare da al'umma. To ya za a samu zaman lafiya a wanzantar da zaman lafiya su suka sani. Shi yasa muka gayyato manyan malamai, jami'an tsaro da sauran al'umma domin su zo su ba da wannan lecture su ma jama'a bayani yadda za a zauna lafiya. Kowa ya sani, ya san role ɗin sarakuna, musamman dakatai da hakimai da limamai wajen tafiyar da zaman lafiya. Lokacin da idan mutum ya zo bako, idan wucewa zai yi ba zai kwana ba ko kuma ya rasa mota, to za ga zai kwana a wajen gidan sarkin tasha. Amma idan mutum ya zo ne a matsayin bako a gari, to zai je gidan dakace ko mai anguwa ko dakace, za a zaunar da shi na kwana 3 zuwa kwana 7. Daga nan za a fahimci wani irin mutum ne shi. Idan ya cancanci a bar shi ya zauna, za a mai masauki ya zauna ya ci gaba da noma da sauransu al'amura a cikin gari. Idan ku an fahimci yanayin irin mutumin, to za ga sarki ya san ko dakaci ya san irin dabarun da zai yi ya ga cewa ya lallaba wannan mutumin ya bar mai kasa. To wannan ba san har yanzu ko ana yi ba. Idan ba a yi, ya kamata a dawo da shi, yana ɗaya daga cikin abin da zai kawo da zaman lafiya. Yayin da su ma dai malaman addinin musulunci da na Kirista, Sheikh Musa Yusuf a Sudanis da kuma Takurwai Kajan, sakataren kungiyar kan reshen karamar hukumar Zaria, sun ƙara shaidar da muhimmancin zaman lafiya ne. Dole sai an samu haɗin kai tsakanin mu al'ummar musulmi da jagororin addini ta fuskar Kiristoci, dukkan mu ji tsoron Allah mu cire son zuciya. In an samu wani musulmi yayi ba daidai ba, mu da mun san cewa musulunci bai goyon bayan ayi ba daidai ba. Wannan yasa Allah ya ce mana wala yajrimannakum shan'anu qawmin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu, sannan da kuma wa idza qultum fa'dilu walau kana za ku in za ku yi magana ku yi adalci, ko da wanda za ku yi magana yana da alaka da ku ta yan uwantaka ta kusa. To a irin wannan yanayi, idan ba daidai ta bayyana ba, mu dinga duba girman Allah, muna kallon ƙasar da al'ummar, ba yankin da mutum ya fito ba ko addinin da yake. Mara gaskiya ne ko uwan kuɗin uban kuɗaya. To in al'ummar musulmi muka yadda wanda ya ba daidai ba a kauda kai daga addinin shi, a bari doka ta aiki a kan shi. Kiristocin suka yadda da wannan, to ƙasa za ta zauna lafiya. Amma lokacin da al'ummar musulmi suka ce bari mu tsaya, wani saboda musulmi ne yayi ba daidai ba, dole mu kara ba daidai ba, su ma su koma gefe su ce wani tun da nasu ne yayi ba daidai ba, dole su kara ba daidai ba, wallahi babu ranar da ƙasa za ta zauna lafiya. Magana ta gaskiya shine da na zo wannan taro, gaskiya na ƙaru sosai. Shi zaman lafiya abu ne wanda sai ka zauna lafiya za ka yi duk wani harka da kake a rayuwa. Saboda kan magaji mu ci gaba da ƙoƙari mu ga cewa al'umman mu ta zauna lafiya.
Wasu daga cikin mahalarta gagarumin taron bitar da aka gudanar na tabbatar da tsaro a shiya ta ɗayan jihar Kaduna ƙarƙashin jagorancin sanatan shiya ta ɗayan jihar Kaduna. Barista Ibrahim Khalid Soban da aka ji yana tabbatar da duniya cewa an saki tsohuwar hanya ne ta tabbatar da zaman lafiya a ko ina, shi ya sanya aka shiga halin da ake ciki, da yake fatan za a dawo da wannan hanya domin magance matsalolin tsaro. To sai dai shi dan majalisar dattijan Najeriya Oji Uzo Kalu da Debule na tabbatar da cewa magana fadar shugabancin kasa na shekarar 2027 shugaba Bola Ahmed Tinubu zai dawo kan madafikon domin da al'ummar Najeriya suna nunar da goyon baya gare shi da ma dai tattara dumu baya su ga shugaba Tinubu da cewa dai babu koge sau. Shugaba Tinubu fa zai dawo akan madafiko domin dai babu wani karfi na adawa da kuna da cewa shugaba Tinubu ba zai dawo akan madafi iko ba. Sai dai can a gefe guda an hango majalisar dattijan Najeriya ta yi bakuncin dan majalisar da ya koma jam'iyyar APC daga jam'iyyar ta PDP. Da zaka 'yan majalisar dattijan suka dawo guda 76 na jam'iyyar APC. Dan majalisa Jaribe Agwam Jaribe ne dai da Gaja Cross River ta Arewa da mataimakin shugaban majalisar dattijan Najeriya Sanata Barau Jibril ya karanta wasiƙan barin dan majalisar jam'iyyar PDP. Tikicin kuwa tuna aka je ita babbar kotun tarayya da ke birnin Abuja ta sake buga gudumar naki akan gudanar da babban taron jam'iyyar PDP na ƙasa da jam'iyyar PDP ta shirya gudanarwa a ranakun 15 da 16 ga watan Nuwamba, da aka ji babbar kotun tare tana mai tabbatarwa da jam'iyyar PDP cewa ta dakatar da gudanar da wannan babban taro har sai lokacin da ta yanke hukunci na ƙarshe. Har wa yau kuma an ji babbar kotun tare da ke birnin Abuja tana nuna yatsa da gargaɗin fadawa hukumar zaben tare Najeriya ta ƙasa ta INEC cewa kada dai ta amince da sakamakon babban taron jam'iyyar PDP na ƙasa ko da ta yi. Dama dai ba wannan bane karan farkon da kotun ta buga gudumar naki akan taron jam'iyyar PDP na ƙasa, inda a wannan rana ma ta Talata aka ji alƙalin babbar kotun tarayyar Peter Odo yana mai ƙara tabbatar da duniya wani sabon umarni sakamakon wata bukata da tsohon gwamnan jihar Jigawa Salalami ɗaya gabatar, wanda idan dai za a iya tunawa dama tsohon gwamnan jihar Jigawan Salalami ɗan yana ɗaya daga cikin jigajigan da suke so su tsaya takarar shugabancin jam'iyyar PDP, da ya ce kuma sakamakon hana shi siyan takardar na gani ina so na tsayawa takarar shugabancin jam'iyyar PDP ne a matakin ƙasa ya sanya ya buga jam'iyyar PDP a gaban kuliya da ya ce dole ne a ba shi dama. Yana mai kara da cewa kafin ita hukumar shirya zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa ta INEC ta aminta da dukkanin abin da ya gudana a gurin babban taron jam'iyyar PDP, dole ne sai an tabbatar da an bi dukkanin wasu tsari na dokoki da zai baiwa jam'iyyar PDP damar gudanar da wannan babban taro kafin hukumar shirya zaben tarayyar Najeriya ta INEC ta amince da sakamako. Rashin inganci da amincewa da sakamakon zaɓuɓɓukan ne kuma daga hukumar shirya zaben tarayyar Najeriya da aka ji tsohon sakataren gwamnatin tarayyar Najeriya Babacir Lawal shi ma ya balle na baje bayanan tabbatar da duniya cewa an tabka makekin magudi a zaben gwamna na jihar Anambra, inda har ma aka ji lokacin da yake jawabi a cikin wata hira da wata kafar talabijin ta yi da shi a birnin Abuja, yana mai tabbatar da duniya cewa an yi amfani da wasu sabbin tsare-tsare na tabbatar da magudi a lokacin da ake kada ƙuri'u a zaben gwamnan na jihar ta Anambra. Duk can kuwa shi tuna aka je tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir Amal Erfa'i ya balle yana lallami da kira ga al'ummar jihar Zamfara da cewa su shiga jam'iyyar haɗaka ta ADC domin a ɗinguma a tafi tare da su a babban zaben shekarar 2027 da ke tafi, domin da ya samu ta gomashin magance matsalolin tsaro da kuma kalubalen tattalin arziki da jihar Zamfara da ƙasa Najeriya suke fuskanta, wanda har ma aka ji tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir Amal Erfa'i yana mai ƙara kiransa a wani taron magoya bayan jam'iyyar haɗakan ta ADC da ya gudana a birnin Gusau ɗin jihar Zamfara, inda yake mai ƙara da cewa ya lura da cewa jam'iyyar tana da tasiri da inganci a jihar Zamfara, da ya ce abin da ya fi kamata shine kawai al'ummar jihar Zamfara su ɗunguma su ƙara faɗowa cikin jam'iyyar haɗakan domin ta tallafa musu wajen kwato halin tattalin arziki da kuma magance musu matsalolin tsaron da suke fuskanta a jihar ta Zamfara. Daga nan ne kuma sai aka ji ya buƙaci dukkanin 'ya'yan jam'iyyar haɗakan ta ADC da ke birnin Gusau da jihar Zamfara baki ɗaya da su ci gaba da bayar da goyon baya da ƙarfafa haɗin gwiwa ga matasa da ƙungiyoyi domin tabbatar da cewa an ƙara kalatowa jam'iyyar haɗakan ta ADC magoya baya. Daga nan ne kuma sai aka je yana shawarar ta da su tabbatar da cewa sun gudanar da dukkanin katin nan na kada ƙuri'a na dindindin, domin da shi ne kawai za su iya cancanza dukkanin waɗanda ba su yi masa daidai ba. Yayin da shi ma aka ji mataimaki na sakataren shirye-shirye na
na jam'iyyar haɗakan ta ADC na ƙasa Abubakar Atiku yana tabbatar da duniya cewa ziyarar ta tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir Ahmad El-Rufai za ta ƙara ƙaimi da ƙarfafa dukkanin wani ƙoƙari na jam'iyyar haɗakan ta ADC ta ƙara ƙaburi a dukkanin faɗin jihar Zamfara. Yayin da har wayo shi ma da ya kaje shugaban jam'iyyar haɗakan ta ADC na jihar ta Zamfara Alhaji Kabiru Garba yana tabbatar da duniya cewa an samu tarin tilin magoya baya matasa da suka fito daga dukkanin ƙananan hukumomi 14 na jihar Zamfaran, wanda ya ce kuma dukkaninsa sun ƙara jaddada ƙaimi da ƙwari na jam'iyyar haɗakan ta ADC ne, tare da kuma janyo sabbin magoya bayan jam'iyyar haɗakan ta ADC da ya ce taron ya ɗaga hankalin 'yan siyasa da dama a jihar ta Zamfara saboda ganin yadda jam'iyyar haɗakan ta ADC ta fara tara mutane. Sai dai koma menene tsakanin mu na masu sauraro akwai alƙawarin na cewa su tura sakonni na ra'ayi da daɗin zakata za mu karanto irin waɗannan sakonni suna hannu. Ga Abdullahi na Riga zai yi tsakure a cikin su. Sakon mana farko ya fara ne da cewa an ce ka ce ina jin daɗin shirin nan. Allah ya ƙara muku basira. Sakon Ibrahim Sigini Sigaga, unguwar Juma Zaria City. Sakon mana gaba kuwa ya ce an ce ka ce ku bada shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu kawai ya yi takakkiya ne zuwa ƙasar Amurka ya wanke 'yan Najeriya domin samun daidaito tsakaninsu da shugaban ƙasar Amurka. Sakon Mustapha Jibril Rido an ce ka ce ku bada jam'iyyar PDP ta yi haƙuri wannan lokacin na APC ne saboda kyawawan shugabancin Malam Ubasani. Sakon Sagir Garba sakataren jam'iyyar APC na gundumar Kutemashi da ke karamar hukumar Birnin Gwari. Alhaji Idi Kwanti mai sayan masara wai kuwa ya ce ina miƙa jinjina ta da godiya ga sanatan shiya ta ɗayan jihar Kaduna Barista Ibrahim Kale Soba bisa taron tabbatar da zaman lafiya da ya jagoranta a shiya ta ɗaya. Kuma dai za ku iya turo da sakonninku masu fa'ida ta wannan lamba 0800-85-400-231 da fatan za a tsarkake bakin alƙalami kana a turo da sakonni masu fa'ida. Muna nan muna dakon sakonninku. To a gaida na Rika da kuma dai menene su waɗanda aka zaɓa suke miki akan madafi ko ne kamata su ci waɗanda musu da kwanakin da su akan madafi ko. Kuma su waɗannan kwanaki ƙara zanzarewa suke a kullum kwana. Daga talata nan kwanakin su dawo 575 kacakal. A yi ban kwana da kujerin idan ma dai da za a zuba gamo na katari babu kiran ku dawo gida ba tsigo su da kan madafi ko ba mutuwa ba ta zo ta an gabaran sanda ke faɗa da kan madafi kon ba. Yanzu kuwa sai da kaci Abu Muhammad Ahmad Sagir Ali Isan Fambego ɗauke da aikakkiyar rubutaccen wasiƙar Malam ɗan Hausa ta wannan rana. Abun ku dai hauro biyawan hauro biya. Hauro biyawan hauro. Ana buza gagalle na kai komiyar da mangaren tsaye hauro biya. Da ma gaguwar 'yan zaɓi zankan dubun bibiya da dadi shirin bakwai ba. Sai kada komiyar 'yan kwainu aiki. Za a daza da lamun fatu da fafalawa hauro biyawa. Bidan kilisayin azurwa da bolantina baya ake ba tabɗayi. Shi kwata yake waiwai. A je dubun bibiya da dadi shirin bakwai ba a gawa gari ya waya. Hauro biyawa ku yi kwar da kudala har kurkiya iya shiga kotal. Ko hauren ko kurka unku ko kujala banda durmar 'yan tumbu ana yi muna tankala ankar. A da mangaren tsiya hauro biya ko san betu ko saka lambanti. Shi azzi zara yabbuntu. Wasalam huta lafiya. Ƙarshen aikakkiyar rubutacciyar wasiƙar Malam ɗan Hausa ta wannan rana kenan. Nasirin Yakubu Binnin Yarkan shirye-shirin na an ce ka ce sai Abu Muhammad Ahmad Sagir Ali Safan Beguwa. Abdullahi Samaila na riga ke fatan za a tarba a wani sabon shirin na an ce ka ce.